abokina. Lafiya kuwa sai kira ko sallama ba? Afwan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai Yaushe ne? wai yaushe ne taron nan na garin Kano aboki. Ke kana nufin ayyamul Muhammadiyya da takuta da sai di Sheikh Sharif Sani yake gabatarwa? Tabbas. Wai yaushe ne taron nan na garin Kano aboki. Wai yaushe ne taron nan na garin Kano aboki. Mustapha Hamza Isa Bala Shamaki da jakada zina kan siniki da farare na kaya koran aiki. Shi yasa na ce bara maka tambaya aboki. Wai yaushe ne aboki. Na makara jakata na kagara, na tattara zato 16-19, na yunkura da shauki fa na zabura, da nufin ɗai da ni za a zaka Kano aboki. Wai yaushe ne aboki. Bana na sawa raina zan je Kano, domin na ji har ma da na kwatano, fata ko da kafa in je Kano, in je in ga dahiri da idanu aboki. Wai yaushe ne aboki. Domin na ji waken ka na gayyata, da kai wa na nesa da makota, da irin sha'anoni managarta da ake yi a ayyamu garin Kano aboki. Wai yaushe ne aboki. Domin ka gani nan da shiri nake, burina a bakin farko nake, daga nan zan wuce kan hanya nake, ka gaya mini ko yaushe ne za a yi aboki. Wai yaushe ne aboki. Godiya ga makakin da ya tsarkaka, mai isa san mukamin da ya ɗaukaka, da tsira salati gun mai maka, ka saka hari iyalai da sahabbansa baki, da dukan 'yan jama'ati ya wandara, a saka har ubana ya zabura, ya shigo kaunu baji kuma bajira, ba yake yana kai wa muzakiru ma'aiki. Dan batula a yarabu ubangiji, baiwar so da kaunan kura malaji, hadarar rubu dora ma'aji ya aji, a dubaitin ka ya rabu ayi mana masauki. Kolan bisa na haucan adawa tudu, sayidu kai ni rana kuma ba sa gudu, ni so nake a ce dubi hilalayen mazauki. Wai yaushe ne taron nan na garin Kano aboki. Tsiya kai aboki na gaya maka, ka kiyaye a koyaushe ka san haka, tsarin ranakun za na gaya maka, yaushe suka juyo adadai suke aboki. A watan na Rabiul Awwal ka'ida, in ka irga ranakun ranar 16, shine ya fara ayyamu zuwa dada, kwana 3 ake yi wa'azi yabo da shauki, da akwai zagaye ranar 19, ka so sanya garan asikatara, ranar ta kuta haka ga lamura, daga wannan na san ba ta wuce maka aboki. Yawa na ja an ce tawaga ake, zagayya sa'auta an ko suke, har Yakubu Buhari da yawa suke, kai yaya kalar na ka gaya mini aboki. Tawagar
sidi nake ni kajiya, an kodin giwar sidi na rataya, da dukkanin halifofi na tsaya, tafiya muke da tutar mu a hannun mu shauki. Wankan sidi ya zarta faɗin baka, kalar fita daban dawowa haka, malam jika gani ya fi faɗin baka, kai ma in ka dawo ka gaya wa aboki. Duk sassan ƙasan nan fa zuwa ake, kai har riƙe tare ma da yawa suke, jama'a kaga kowa fara'a yake, yi maza gayyato wasu mani tsaya aboki. Allah kare jikan na da Fatima, ko ina si da aikinsa ya fantsama, a kiyaye abin sanda ya girmama, baiwa annabawa darsa har taraki. Gombawanka ne almunta zuru, ke mika gayyata ya annasiru, ga mutane na birni har na karkaru, su shigo jambulo ka buga ayyamin ma'aiki. mai sararin yabonka ne ya sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ka yadda da ayyuka na ka bani naka da'iman abadan ya sayyidina Rasulullah. Yaushe ne taron nan na garin Kano aboki, wai yaushe ne taron nan na garin